Assalamu alaikum, sunana Mustapha Sa'id mai sharhi akan hanyoyin da ake bi domin samun ilimi mai inganci kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum. Idan ba a manta ba a makon da ya gabata na gabatar da kaina domin amincewar ku idan kun ga cewa na dace da na zama ɗaya daga cikin waɗanda gwamnatin tarayya za ta ba wa horaswa domin wayar da kan sauran mutane a shafukan sada zumunta akan sabon dokan haraji da za a aiwatar a Najeriya a shekara da za mu shiga ta 2026. Kasancewan abu ne wanda yake da alaƙa da jama'a kuma aiki ne dama na jama'a kuma in ci kuna daga cikin waɗanda suka bani goyon baya domin na yunƙura na nemi wannan dama domin in dawo na wayar mana da kai. Ina sanar da mabiyana da kuma sauran waɗanda za su kalli wannan bidiyo cewa na samu saƙon email daga wannan kwamiti na sabunta hanyoyin shige da fice na kuɗaɗen gwamnati da kuma dokokin haraji wanda yake gayyata na da na halarci wani taro da ake kira training for top creators wanda nake kyautata zaton a cikinsa ne za a soma wannan horaswa ɗin wa content creators domin su fahimci sabon dokan haraji domin su wayar da kan sauran mabiyansu da suke shafukan sada zumunta. Ina fatan alheri wa wannan horaswa da zamu fara da fatan Allah ya buɗe min ƙwaƙwalwana da sauran abokan aiki na waɗanda zamu wani aiki tare. Ya bamu ikon fahimtar wannan dokoki, ya bamu ikon tsayar da gaskiya wajen zayyana bayanai, ya bamu ikon sanin lokuta da bamu fahimci wasu abubuwa ba ta yadda ba za mu faɗi abin da ba shi bane, ya bamu ikon iya ƙanƙan da kai domin amince da abubuwan da watakila ba mu sani ba wanda sai mun buƙaci wani irin ƙarin bayani mu kanmu daga ainihin ita wannan kwamiti ɗin domin sake wayar da kan jama'a.